saboda ka kuke ganin gwani na Ahmad Bola Tinubu wanda ya daga tutar siyasarsu ya mata kirare da Muslim na ce ina ɗaya daga cikin masu daga tutar musulunci in kira jama'a ku taho mu yi Muslim. Na sani cewa kafirai na jin zafin wannan kalma, to amma ba akwai kiristoci ba akwai yahudawa ba akwai masu bautar magiro ba. Ni musulmi mai wa'azin musulunci da na ce muslim mai na taɓa nasu. Na hana kirishin ya faɗa ne, na hana magiro ya faɗa ne, na hana ɗan tantar batete ya faɗa ne. Amma ni a matsayi na musulmi muslim sha'a man sha'a au aba. Amma wani zai ce ai to demokradiya ne, ai akwai suwa ne ba sa sallah ba, ai kai ne wakilinsu. To mu muna sallah muna azumi, kuma demokradiyyar kun ce majority carry the vote. Jama'a gauro da gauruwa, tuzuru da tuzuruwa, Allah ya ba ku abokan zaman tare na aure. Za su iya haɗa wannan taron? Tunanan ɗin ina kiran ku dan Allah kowa je gyara ƙuri'a. Mu nuna wa duniya ƙarya kafirai suke da suka ce sun fi mu yawa a Najeriya, ƙarya suke yi. Ba dan Allah ya taimake mu na ce Muslim ba, mai ragon jini sai ya ce sun fi mu yawa. Da aka buga Allah ya taimake mu muka kwantara su da ƙasa, su zo na biyu ma ba su zo ba, ko sun zo? Sai na uku bayan muɗiya su duka. Da haka ƙuri'a ta musulunci ce. Jama'ar musulmi ta kufa. To kar wani ya ruɗe ku. Masu miyagun tarihi. Da haka siddan suka zo suka jefa mana bom a masallacin sarki a Kano. Wai su 'yan tatsini, wai su kiristoci, 'yan basaji. To ku da Allah. Amma mu irin wannan gwamnatin muke so da za ta ɗau ginshiƙin kafa gidan iyali mai tsafta, ta zo ta kashe kuɗin Kano don mu musulmin Kano su ga miji da mata da 'ya'ya masu musulunci. Ina yaba muku, kuna ta musulunta a Amerika, mayo ma na New York yanzu musulmi ne. Allah ya taimake shi. Mun ci ƙasashe daban-daban da yawa da wannan ƙuri'a. Idan ka zauna aka jefa ƙuri'a ta musulun ka koma, Allah ya nuna wa duniya kai, to kai na tsayawa zuwa gare ni gado. To, saboda haka a je a gyara ƙuri'a. Allah ya taimaki mai girma gwamna na jihar Kano. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Sokoto. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Katsina. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Kebbi. Allah ya taimaki masu girma gwamnonin kaza da kaza da kaza. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Sani Yahaya Jingir, daya daga cikin manya-manyan malamai daga arewacin Najeriya, kuma shugaban kungiyar za bangaren Jos.